To ina masu buƙatan Indiya, Hausa, fassarar Algaita ko Sultan wanda suke fitowa yau da kullum. Kuna iya samun dukkanin fina-finanmu wato a hanyoyi guda biyu. Hanya ta farko da zan nuna muku ita ce group na Telegram wanda ake biyan kuɗi duk wata wato kimanin naira 2,500 kuɗin Najeriya. Wanda idan kana bukata duk inda kake kana iya shiga kamar wanda suke Nijar, Cote d'Ivoire, Algeria da Libya duka mana da wakilai da ake tura musu kuɗi. Idan ka zo ka kalla wannan shine misalin group namu da kuke gani a nan. Akwai fina-finai babu adadi. Wayannan fina-finan da muke kawowa na Sultan da Algaita duk kana iya sauke a kawai kana zuwa kana danna za ka sauke duk a wato fim ɗin da kake so ba tare da ka sha wahala ba. Kamar yadda kuka kalla muna saka har da fastocin fina-finan da suke fitowa. To idan kana buƙatar wayannan fina-finan abu ne mai sauki, hanya ce guda ɗaya da za ka bi domin samun waɗannan fina-finai shine za ka yi magana da mu. Akwai nambar mu na WhatsApp a cikin wannan bidiyon ko a ƙasan wannan bidiyon sai ka ɗauka. Abu na gaba kuma da ya rage, idan kana buƙatar kallon koda fina-finai ne wanda suka ɗan wuce, muna da shafi wato website wanda za ka iya samun su wato kyauta, amma ba kowane fim bane za ka same shi. In kana buƙatar kowane fim a ranar da ya fito shine za ka yi rajista da group namu na VIP India Hausa domin samun dukkanin fina-finan da suke fitowa. Misali akwai shafinmu na wannan YouTube ko kuma website wannan channel namu. Idan ka zo kana so ka ga mun ɗaura sabon fim wanda muke sawa na kyauta, ka zo ka rubuta India Hausa sai ka sa TV. Idan ka sa India Hausa TV za ka rubuta 1 a gaban kamar yadda kuka kalla wato ainihin rubuta a nan. Idan ka rubuta India Hausa TV 1 yake sacin. Idan ka yi sacin akwai tashan da zai fara fito maka wato na farko wannan kenan, wannan shine tashan mu. Idan ka zo ka shiga za ka kalla alaman tambarinmu na India Hausa TV wato logo namu kenan. Idan ba wannan logon ka kalla ba to ba mu bane. Saboda haka kana iya zuwa ka danna muna alaman subscribe nan kenan, sai ka danna alaman all da kararrawa domin samun dukkanin waɗannan fina-finan da suke fitowa. Idan ka zo ka shiga video section nan kenan za ka kalla dukkanin bidiyoyin da muka ɗaura na baya. Misali idan ka zo ka buɗe za ka ji bayananmu yadda ake biya shiga wannan gurbin. Idan ka zo ka shiga video description ƙasa akwai wato link na kowane bidiyo da muke sakawa da kuma wato nambobin wayoyinmu domin yin magana da mu. Za ka ga nambobin wayoyinmu kusan guda biyu ko kuma wannan link na WhatsApp din. Idan ka taba zai kai ka kai tsaye kan WhatsApp namu domin yin magana da mu, domin bukatan shiga wannan group din wanda za ka iya kallon fina-finan India, fassarar Hausa na Sultan ne, na Algaita ne da ma dai sauran fina-finai da suke fitowa yau da kullum kamar yadda muka faɗa. Sai kuma abu na gaba, muna sawa a shafinmu na Facebook muna saka postoci da suke fitowa yau da kullum. Idan kuka duba idan kana bibiyan mu duk wani fim da ya fito muna ɗaura wato ainihin postocin shi a cikin group namu kamar yadda muka faɗa. Yanzu zan shiga in nuna muku yadda muke sako postocin. Idan ka ga posta ya fito to ma'ana fim ya fito kenan, mun ɗaura shi. In kana buƙatan wayannan fina-finan za ka iya mana magana kamar yadda muka faɗa. Yanzu idan kun duba wayannan kamar wanda suka fito a baya ne. Idan kun duba akwai wata namba a nan, ga nan namban Nijar, ga Libya, ga Najeriya har guda biyu, ga Muhammad Zubairu, wannan shine namba na. Kuna iya ɗauka ku muna magana. Nan kuma da kuke gani WhatsApp ne wanda ka taɓa zai kai ka kan WhatsApp namu. Wannan kuma shafinmu ne mai indiahausatv.com.ng wanda za ka samu dukkanin fina-finan da suke fitowa na wato ainihin Algaita ko Sultan kamar yadda muka faɗi. Idan kuka fito kuma daga nan kuka zo kuka shiga Google domin sauke kowane fim, kar ku manta mun ce kowane fim farko kana buƙatar wani application da muke kiran shi mai suna Mega. Ba komai bane, wani application ne wanda zai baka dama domin sauke dukkanin fina-finanmu da muke kawowa a cikin sauki. Hanya ta farko da zaka bi domin sauke application na ya danganci da wani waya kake amfani, ko iPhone ko Android. Idan Android ne zaka shiga Google Play Store, masu iPhone kuma sun sani za ku shiga App Store ne na iPhone. Sai ka zo ka wannan application din ka zo kai searching nashi a Google Play Store, sai ka zo ka rubuta Mega. Idan ka zo ka rubuta Mega, farko dai Mega idan ka sauke shi fina-finan ta ciki za su na buɗe maka kai tsaye daga ka danna wajen download zai sauke ma. Shi Mega ana amfani da shi ne wajen sauke dukkanin fina-finan da suke fitowa na kamfanin wato Algaita ko Sultan kamar yadda muka faɗa, musamman waɗanda muka ɗaura.
abu na ƙarshe da zaka zo ka yi ko kuma ka riƙe a cikin wato wannan bidiyon da muke bayani, ka riƙe shafinmu da kyau, ka riƙe sunan shafinmu indiahausatv.com.ng, kar ku manta .com.ng India Hausa TV. Idan ka zo ka yi sacin ɗin India Hausa TV ko iya India Hausa TV kai sacin haka, za ku kalla ya fito muku wato ainihi da wannan logon na India Hausa TV. Idan ka zo ka kai tsaye za ka zo ka shiga. Idan ka shiga za ku kalla dukkanin wasu films da muka daura a kan wannan wato ainihin wannan website namu da muke kira India Hausa TV. Idan ka zo can ƙasa za ka kalle su, suna nan dai da yawa, sai ka je ka zaɓa wanda kake so ka sauke daga ciki. Amma idan kana buƙatar fina-finai kai tsaye kamar yadda muka faɗa, kana iya samun su ne kaɗai a cikin group namu na Telegram kamar yadda muka nuna muku a baya. Wannan shine group namu na VIP wanda za ka samu dukkanin fina-finan da suke fitowa ko da yaushe. A ƙarƙashin wannan group ɗin mun yi alƙawari duk wani fim da ya fito za ka same shi. Fim in ya kai shekara zuwa da shekara 2 da wanda ya wuce a baya, duka za ka iya samun su, ko kuma ka rubuto mana sunan fim da kake bukata a saka ka. Wanda suke cikin group nan ne kaɗai suke samun irin wannan dama, wanda za ka iya rubuta sunan fim ka tambaya, in muna da shi mu tura maka alhalin kana cikin group. Duk wannan za mu iya tura maka fim ɗin da kake bukata. Sai kuma misali zan yi bayani dalla-dalla akan adadin kuɗaɗen da ake biya na ƙasashe daban-daban. Wanda suke Cote d'Ivoire muna da wakili wanda ana biyan jaka 2.5, wanda suke Niger, Algeria duka haka ake biya jaka 2.5. Muna iya baku namba, ana iya tura kuɗi ta Nita, Al'izza da sauransu. Sannan kuma ana iya tura kuɗi ta Web Money, ta Move Money da MTN Money da Orange. Duk kuna iya tura mana kuɗi domin shiga wannan group ɗin kamar yadda muka faɗa. Sannan kuma sai abu na gaba, idan kana misali wata ƙasa kamar Libya, ana biyan dinar 25, jiniya 25 kenan. Kati za ka saya na Madara ko Libyana sai ka tura a sanya ka cikin wannan group ɗin. Akwai wakilinmu Fahad wanda ake tura mar. Duk in kun ɗauki nambar mu na WhatsApp kuka tambaya, za mu tura muku domin shiga wannan tsarin, domin tura kuɗi a saka ka cikin wannan tsarin. Sai kuma abu na gaba, akwai wannan wanda suke irin Saudiya haka da sauran ƙasashenmu na wannan duniya wanda dai suke jin Hausa, ko kuma wanda suke kallon India Hausa. Kuna iya tura kuɗi ta account number mu na banki na GT Bank, wanda idan kai magana da mu shi ma za mu ɗauka mu baka, ko kuma in dai har kai magana da mu za ka kalli rubutu ya zo ma na automatic message wanda za ka karanta bayananmu da tsarukanmu. Sannan kuma akwai masu bukatan fina-finai irin guda 1 guda 2 wanda ake biyan 200 a kowane fim. Idan kana da bukatan iya fim guda 1 ko guda 2 baka da halin da zaka iya shiga group, kana iya muna magana ka tura naira 200 naka a saka ka a cikin group. Za a tura ma fim ɗin da kake so, wanda suka biya 25 kuɗin Najeriya su ne za su kasa a cikin group na India Hausa kamar yadda muka faɗa. Sai kuma abin da ba mu yi bayani ba a nan, in dai kana Najeriya kawai za ka mana magana ne kai tsaye, akwai account number mu za ka kalla ya tafi ma a message ta WhatsApp kenan. In ka ɗauka za ka ga suna account Muhammad Zubairu, ya ka tura kuɗin da za a saka ka cikin wannan group ɗin domin samun dukkanin fina-finan India fassarar Hausa kamar da yadda muka yi bayani da farko. Sannan idan kana so, akwai wanda suke biya kamar kuɗin wata 1, wata 2, wata 3, wata 4 har wata 6, akwai wanda suke biyan kuɗi a cikin wannan group ɗin. To misali idan kana buƙatar wata 6 kana iya samun discount ko kuma in ce wani rangwame daga ciki, wanda idan misali ana biyan 25 za iya rage ma akan abin da za ka na biya, saboda ka yi subscription ne na kusan watanni zuwa 3 zuwa 6. Sai kuma misali muna da wani tsari kuma, idan ka kawo mutum, kamar muna kiran abun a turanci referral program, kamar referral ne. Kamar misali idan ka shiga group din, in ka gayyato mutum guda 5 suka shiga suka yi join din wannan group din, kowane mutum 2,500 to kana da mutum 1 a ciki, za ka ɗauki 2,500 kenan a matsayin referral bonus naka. Wannan shine referral bonus ɗin da muke bayarwa. Misali idan ka gayyato mana da mutum guda 10, za a ɗauki 5,000 naka a baka. To
duk wanda ya gayyato muna da mutane kamar guda 5 a cikin wannan group din suka zo suka yi rajista suka shiga wannan tsarin, lalle insha Allah za a biya ka hakkinka kamar yadda muka yi alkawari. Muna ba da mutum 5 idan aka kawo muna ɗaukan kuɗin mutum ɗaya mu ba da a matsayin referral bonus. Ko kuma idan kana bukata wani zai iya cewa za ka iya barin kuɗinka misali a matsayin wata na gaba ba sai ka biya kuɗin group ba, wato kuɗin rajista na watan gaba ba, saboda duk kuɗin ɗaya ne. Idan ka duba kana biyan 2,500 a wata, sannan kuma in kana da bonus na referral bonus na mutane 5 da ka gayyato, kenan kamar ka samu bonus ne na wato wata ɗaya a cikin group. Wannan tsarin haka yake aiki. Tabbas in dai kuna iya kasancewa da wannan tashan mai suna India Hausa TV ko kuma da wannan kamfaninmu na India Hausa TV, wanda muna saro dukkanin fina-finan Algaita, Sultan, Mega Record da Al Hussein Record da Yusuf Zamani. Sannan kuma ba nan kaɗai muka tsaya India Hausa ba, muna kawo ɗan series film da irin wanda 'yan uwanmu 'yan downloading suke bukata, kamar daɗin kowa, kwana 90 da irin su gidan barmasi. Idan an yi duk muna sako su a cikin group a ranar da aka yi, muna recording a wato ainihin receiver TV kenan, sai mu saka muku a cikin group, saboda Arewa 24 ba sa bari a daura a YouTube, sannan kuma su ba sa daura full nashi a YouTube sai dai talla. Kuma mutane da yawa suna wasu wajaje wanda ba su da ma daman samun kallon wannan fim a lokacin da ake, kamar misali akwai matsalan wutan nefa, akwai matsalan wato ainihi yanayin da inda mutum yake ba zai iya samun waɗannan fina-finan ba a lokacin da ake yin su. To wani ma yana da daman kallon amma ba da lokacin da zai zauna ya sa TV a gaba ya kalla fim. Saboda haka kuna iya muna magana a cikin group a tura muku duk fim da kuke da bukata, kamar su daɗin kowa da sauransu da muka faɗa. Sannan kuma abu na gaba, idan kana bukatan misali fina-finai na musamman za ka rubuto mana sunansu, kana iya rubuto mana sunansu mu nemo masu. Amma kamar wannan bukatar dole ne za mu zauna mai lissafi mu san wane fina-finai kake bukata, sannan kuma in muna da su za mu tura masu kyauta a matsayin kana cikin group na. In ba mu da su kuma kudin data kaɗai za ka biya wanda za a sako ma waɗannan fina-finan. Saboda haka mun ji daɗin kasancewa da ku masu bibiyan mu a cikin India Hausa TV, masu kallon fina-finan mu. Saboda haka mutane da yawa za su ga cewa kamar wani in ka tura kuɗin ka bari a saka ka a group ba, da abu ɗaya kaɗai za ku yi la'akari, adadin mutanen da muke da su a cikin group shi kaɗai ma ya isa ya tabbatar muku da shaidan group namu mai inganci ne, muna kawo fina-finai ko ba ma kawo. Idan kuka duba za ku kalla muna da kusan mutum 150 zuwa 160 haka, duk wanda suka amince da mu ne kuma suka aminta da mu suka yi rajista a karkashin mu domin samun fina-finan India fassarar Hausa, musamman mutanenmu da suke irin lunguna, kamar wani ma yana Najeriya baya samun waɗannan fina-finan, ko kuma wani yana kudancin Najeriya, in an sake kaya kamar na kamfanin Sultan da sauransu baya isuwa zuwa gare shi. Musamman kuma wanda suke irin kasashen ƙetare su Libya, Niger, Cote d'Ivoire, Algeria da sauransu, su ma ba sa samun waɗannan fina-finan a satin da ya fita. Wani lokaci ma har sai ya kai wani satin ko kuma ya ƙara kai wani satin kafin kayan ya iso. To shi wannan group ɗin abin da muke so kowa ya fahimta, idan kana ciki duka fina-finan da suka fito complete ba mu rage ko guda ɗaya ba, duka za ka same su a ranan za ku same su. Kamar yadda kuke gani zan shiga cikin wato ainihin gallery na wayana. Idan kuka duba za ku kalla waɗannan su ne fina-finan da za su fito gobe, duk gasu nan mun sako postocinsu a nan. To saboda haka idan kuka duba za ku kalla muna ɗaurawa a status na WhatsApp namu kenan. In kana da nambar mu za ka na ganin status namu da muke sakawa. Duk waɗannan waɗanda suke fitowa ne yau da kullum. Idan kuka kalla ga sunan dai babu adadin fina-finan da muka sa status su ne adadin fina-finan da za su fito a wato yau. Idan muka saka shi ne a matsayin gobe zai fito kenan, yau Laraba, yau Asabar, gobe Lahadi
to tun ranar asabar muke saka fostocin domin ka san waɗanne fina-finai ne za su fito a wannan satin. Sannan kuma in ranar laraba ne muna sako su tun ranar talata muke sako fostoci a status da shafinmu na wato ainihin telegram da kuma facebook. Abin da ya sama muka ce ku bibiye mu a facebook ko telegram saboda za ka na ganin update na sabbin fina-finan da za su na fitowa, saboda daga zaran kaga postan fim yawa ka rike sunan shi daga ya fito kuma mun sako shi a cikin group kawai za ka je kai tsaye kai downloading nashi. Saboda haka kar ku manta ku sharing din wannan bidiyo din domin masu bukatan kallon India fassarar Hausa su samu damar shiga wannan group din, musamman waɗanda kuka sani ba sa samun fina-finai kuma suna bukatan su a kan lokaci. Tabbas insha Allah duk wanda ya shiga wannan group din zai samu biyan bukata kuma zai samu dukkanin fina-finan da muke faɗa. Sai kuwa abu na ƙarshe da za mu rufe da shi, fina-finan mu da muke kawo akwai wanda suke tambayar mu masu haske ne ko ba masu haske bane. Bari ma zan tabbatar muku da hakan. Duk fim din da kaga ya wuce 1 gig, duk fim din da kaga ya wuce 1 gig to wannan fim ɗin data ne, ana kiran shi data fim mai haske kenan. Idan kuka duba duk waɗannan fina-finan za ku kalla daga mai 1.5 sai 1.66 sai 1.47 1.70 haka dai, to duka data films ne wanda muke kawowa, babu fim marar haske ko guda ɗaya. Saboda haka duka fina-finan mu da muke sakowa masu haske ne. Sai dai in ka ga dama in kwamfuta ne da kai kana iya mai da shi na karamin waya, amma mu dai mai haske muke kawa, ba mu harka da fim marar haske. Saboda haka mun gode da kasancewa da mu, kamar yadda muka faɗa a taimaka a yi sharing din wannan bidiyon, a yi liking domin masu bukatan kallon India saƙon nan ya riske su. Saboda haka muna matukar alfahari da ku, mun gode da kasancewa da mu. Daga naku Muhammad Zubairu daga India Hausa TV.